Nan ta cuta. Albashin ma wata ya kare ba biya ba. Samun nan da wani dan wahala ya sha garin kwaki. Shi ne garin ma yana sai ka gare mu. A radin Allah ba zai yi ba. Sai ƙarya ne. Bari mu nemi wani dan wahala. Ina zuwa. Aba ofisa. Ina zuwa. Kai. Ina cikin bunnan. Kaya ne ba. Laika. Ina zuwa. Ina zuwa. Kala da kan tukunna. Na gari ma gagara na yake yanzu haka na bar mata na a gida. Ofisa ba komai a ciki. Kaya ne na gaya ma. Lagos za ka yi ko? Kamar ya Lagos. Lagos kake so kai. Ofisa ba Lagos ɗin. Eh. Allah ofisa. Yanzu mata na ma na bar ta ciki ba ko sisi. Allah isa na haka za ku kare a haram. Wallahi haka za ku kare a haram.